Assalamu alaikum yan uwa, barkanku da sake kasancewa da mu a wannan channel tamu ta Abdul TV. Yan uwa, muna roƙon ku idan yau ne zuwan ku na farko wannan channel, ku daure ku danna mana alamar subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ayyukan mu masu tushe game da asali. Abin da ya sa ne wannan bidiyon shine domin in faɗawa masu kallon a wannan channel ɗin tamu da su haƙuri ganin kwana biyu ba ma ɗora ayyuka sakamakon wasu 'yan matsaloli da suka faru da mu a wannan tasha tamu mai albarka. To amma muna kan gyaran Allah da ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye wanda muke kawo muku da wanda ma a da ba ma kawo muku su, za mu kawo muku da sababbin shirye-shirye a cikin wannan channel Allah ya yarda. A cikin wannan channel muna kawo muku ayyuka masu inganci irin su izzarso, aduniya, sanda, KWALLA da dai sauran fitattun shirye-shirye masu dogon zango. Sannan kuma a ƙoƙarinmu na cewa mun samu wasu sababbin ayyuka domin mu ringa kawo masu sauraro a wannan channel. Sannan muna roƙon kowa ya mana subscribe domin mu ringa kawo muku ayyuka masu inganci gami da asali, wanda mun shirye-shirye masu kyau wanda za mu ringa kawo a wannan tasha tamu mai albarka, wanda kowa zai ji daɗin wannan shirye-shirye da muke ƙoƙarin kawowa. Sannan kuma masu kallon wannan channel za ku ga an canza logo ɗin wannan channel. To wannan channel ɗin dai ita ce, kawai an samu canje-canje ne domin za mu caccanza tsarukan wasu abubuwa domin a ringa ka abubuwa masu inganci sosai da sosai wanda zai faranta masu kallon. Sannan a cikin wannan channel mun shirya kyaututtuka masu inganci sosai duk a cikin wannan channel, amma ta hanyar da za ka fi samun irin wannan kyaututtuka shine idan ka kalli bidiyon mu ka ringa mana liking da comment, sannan kai mana subscribe domin mu ringa sanar da kai bidiyon mu, domin ka ga ta hanyar da za ka lashe wannan kyaututtuka da gasa da za mu sassa a cikin wannan channel nan ba da ɓata lokaci ba. Ku ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe domin samun wannan garaɓasa da za mu saki wani lokacin mai zuwa. Ba da ɓata lokaci ba za ku samu wannan kyaututtuka sosai da sosai. Mun gode, sannan muna roƙon ku ci gaba da kasancewa da wannan channel tamu mai albarka domin samun ayyukanmu